waya nake yi da ke in mijinki ya kira ki ko mamanki ki yi kotin wayan ki amsa na miji. Idan dusa ya kawo muku a gida kici karki ga abun da ke gidan babanki ko kuma abun da babanki yake yi ki ce za ki gane gidan mijinki. Na miki kashe karki yadda mamanki ta zuga ki bata aurenki da mijinki. Kada ki yadda ƴan uwanki su zuga ki bata aurenki da mijinki. Kada ki yadda kuma abokananki su kuskura su hada ki da mijinki. Wannan ina miki kashe ni. Wai musu ne iyaye na. Ina so ki fahimta. Mijinki ko kina bacci ya tada ki yace miki ga abun da yake so ki masa. Ki masa. Wannan ina gargadin ki. Kar ki dauki wayan mijinki ki bude ki gani. Na miki gargadi. In yace miki ki bari ki bari. In yace miki ki zo ki yi abu ki. Wannan nayi miki gargadi. Wannan sune iyayena a gaban su nake ni. Idan abu ya gagare ki ko kina son abu a gujena karki tambaye ni dare ki tambayi mijinki ina son abu gujin babana ya tambaye ni. In ina da shi in yi miki, in ban da shi in ba ku. Anani ko mi bari ma ta abiya hande alfuka fere na gorko mada mi yerdinai ma hande gorko mada wala don anangala a buta o mi bari ma ko en mo hunde bo o bi o wala taro en mo de o mi bari ma to wodi ma dumo on o bi kanjumo o hebi adi Allah wadu barka a jaba aya a defa amma ta o wadne bariya do nda o bima a wada hunde a wadai a andiyam a andarriyam a tokkiyam on ha Allah waddi ma banni ngam non wadi barka Allah on hokko jodi jam amin kala yimbe wari o fu dalila mo wari so barre on mo bi nasan hakkunde mabbe gorko ma ta ayarda to gorko ma bi o beddal bangal ballu mo bedda to do o beddal ballu mo bedda wala ko tokku kam amma ko mi do yecce to anani en jodi jam ko on yidi bo ko gorgo to nayi mi wadi to kanjum on mi do yecce kala ko on yidi fu to rese be ha dunde on wadi amma ta to nyam to to wallahi en gonda be ma daro kambe on saro jebbo metti ma hayso ma Allah ko